tun ya rike abu 12 kullun ko Abuja nan da naje na musu laccaka abu 12 nan shida ciki salloli ne shida kuma azkar ne shida salloli shida azkar sallar farilla sau 5 a cikin jami haka kuskura ka bari ko me kake an kira sallah ka tafi kai jami sallar shafi'i da witri kafin ka kwanta bacci sallar raka'atul fajri bayan ka tashi daga bacci sallar duha bayan rana ta fito sallar rawatib rawatib na'am sunanun rawatib da ake yi kafin farilla bayan farilla sai kuma qiyamul layli ko da raka'a biyu ne masu dan tsawo ka dauki ga minti 10 ko 15 ko 20 waɗannan sallolin guda 5 kake wasa da su waɗannan guda 6 daya ce farilla duk a ciki ragowan duka taimaka farilla suke su ƙara mata ƙarfi sannan azkar 6 zikirin safe da na yamma zikirin kwanciya da na tashi zikirin shiga ban daki da fitowa zikirin cin abinci da bayan an koshi zikirin fita gida da shiga zikirin shiga masallaci da fitowa waɗannan ka rike su na farko zikirin safe da yamma zikirin shiga gida da fita zikirin shiga ban daki da fita zikirin cin abinci da koshi zikirin shiga masallaci da fita sai zikirin bacci da tashi to ka rike waɗannan ka rike su da kyau din rigimar da za a yi kakka bari waɗannan lokacin su wani abu ya taba su rauran rigima aje a yi ta rigima a ragowar lokutan ka ɗaure kanka da salloli ka ɗaure kanka da zikirori to rigimar duk da za ka shiga sai aje a yi a yi ta bugawa a ce wannan ya shirya kuwa ka ce na shirya mana na shirya yawwa to shi ne